أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مرسادو أن مسلاتي مع البركة مسجد الممتاز كنا نغرغو ماري أغرمي دغري. يو cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi 11 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1445 wadda ya zo daidai da 2 ga watan 11 miladiya ta 2025. Majalisin na karatun littafin al-Aqidatul Wasitiyya na babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Zamu tashi al-Qiyamatul Kubra wa ahwaluha, kiyama babba da kuma yanayikan da za ta zo da shi. Malamai suna cewa muna da al-Qiyamatus Sughra, muna da al-Qiyamatul Kubra. Akwai kiyama karama, akwai kiyama babba. Kiyama karama tana tasowa ne ala afradin nas, ɗaiɗaikun mutane take zuwa musu. Amma kiyama babba kuma za ta haɗa kowa da kowa ne. Shi yasa ake da ƙa'idan mata faqad qamat qiyamatuhu. Duk wanda ya mutu to shi tashi kiyamar ta tashi. Saboda yanzu daga mutuwar mutum, yanayin da zai fada da yanayin da zai shiga da halin da zai shiga ba irin halin rayuwar duniya ba ce, yanayi ne na lahira, amma kuma bai kai ga a tattara shi a ji a tsaya a farfajiyar kiyama a hisabi ya tafi aljanna ko to ba kai ga wannan matakin ba. Amma da duk yanayika da zai dinga fuskanta duk yanayika ne na kiyama, amma kiyamar karama. Shi yasa ma kake ganin garan shi a jikinsa an dawo masa da shi, amma kuma ran ba irin aikin da rai yake a jikin kakana shi yake yi ba. Yana nan a jiki amma ba zai iya magana ba, ba zai iya tari ba, ba zai iya numfashi ba, amma ran shi yana jikinsa. Ababen da ake faɗa yana ji, wanka da ake mishi yana ji, masu kuka yana jin suna kuka, masu magana a ɓoye cek, a ɓoye ATM, a ɓoye waye duk yana ji. Duk abubuwan da ake faɗa duk yana ji, sai dai ba zai iya ba da amsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da mutum yana mutuwa ana zara ran, za a kai shi sama a mai rajista, imma a littafin yan wuta, imma a littafin yan aljanna. Ana gama za a dawo da shi ran jikin mutum. Shi yasa wani bincike da na faɗa muku ma wani likita ya yi farkon shekaran nan yace ya gane cewa idan mutum ya mutu kwata-kwata rabuwar ransa da jikin shi is just for 5 seconds. Rai ya zama baya jikin sakan 5 ne kawai. Wai abin da ya faɗa mun faɗi cewa manzo Allah ya faɗa mana a hadisi tun shekara 1447. Shine yanzu yake gani ya wani abin kirki. Shine yake gani abin kirki yayi. Annabi ya riga ya faɗa mana. Ana kaiwa daga hadisi manzo Allah ya ce faturja'ul jasad ila jasad, ruhu ila jasad. Za a dawo da ran zuwa gangan jiki. Annabi ya ce duk abin da ake yana ji, sai dai kawai ba zai yi magana ba. Ba zai yi magana ba. Daga nan kaga idan aka sa shi a rami, ran shi yana jikinsa, zai ga mala'ika. Ba a ganin mala'ika ana raye. Duk wanda kaga ya ga mala'ika to mutuwa zai yi. Shi ne kaga an fara shiga yanayin kiyama. An fara shiga. Mala'ikun nan za su tambaye shi, mun karanta karatun satin da ya gabata. Sannan manzala ya ce za a buɗa mishi kabarinsa maddul basar. Kabarin shi zai yi faɗi iya kallonsa, zai fi duniyan nan girma. Cikin kabarin nashi manzala ya ce za a shimfiɗa mishi shimfiɗa gidan aljanna, za a buɗe mishi wundunan aljanna, yana hango matan shi na hurul aini, ginin gidansa na aljanna, danin ɗinsa, komai shi zai na kallo. Ya ce rabbi aqimi sa'a, Allah ka tsaye da kiyama. Allah zai ce a'a akwai lokaci. Kai da yau ka zo wasu shekara miliyan a cikin ƙasar nan. Da haka manzala ya ce ayyukan shi na ƙwarai za su suna tiya shi hira, kawai ba zai an karba zai janci an hura ƙawanta shi kiyamar. Kaga kenan duk abubuwan da yake faruwa da shi abubuwan lahira ne, amma ba a kai zuwa ga tikewa ba a kai zuwa ga maganan aljanna ba, a shiga aljanna magana wata duk ba a kai ganin ba tukunna. Amma ran shi yana gidan aljanna. Shi yasa manzo Allah a ruwayar Imam Ahmad
yace idan mutum ya mutu aka cire ransa zai zama kamar wani tsuntsu ne a surar wata fitiltilu haka suna rataye a jikin bishiyoyin aljanna. A wata riwaya manzo Allah ya ce yana tashi daga wannan bishiyar ya ji waccan bishiyar, ya tashi daga wannan bishiyar ya ji wannan bishiyar, duk a'in da yake so zai shiga aljanna ba wanda zai hana shi. Ranka gangan jikin ne a cikin ƙasa, ran yana aljanna. Da haka safiya da maraice za a na dawo da ran zuwa ga gangan jiki dan a yi abubuwan da aka tsara kuma na zama a cikin kabari. Amma daga safe an kawo ran an yi abubuwan da za a kabari za a maida shi aljanna, yamma za a dawo da shi a yi abubuwan da ake so a cikin kabari a ƙara maida shi. Shi yasa da Allah yake magana akan su Fir'auna da irin abubuwan da za su yi na wuta, sai Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Ka gani wuta ake bijirar da su gareta safiya da maraice. To kai ma haka dan aljanna da safe da maraice za a dawo da ranka, ni'imar cikin kabari nan ma ka ji ta ka more ta, sannan ran ya ƙara fita ya koma cikin gidan aljannan zai dinga shawagi yana kai kawo. Allah ka sa rayukan mu aljanna za su je. Da haka to bayan an yi gama zaman kabari Allah ya kaddara abin da zai kaddara na rayuwa ta kare, to daga nan kuma za a yi alqiyamatul kubra, za a yi kiyama babba. Kamun ta faru akwai abubuwan da za su bibiyo baya, introduction na faruwarta saboda girmanta da kuma abubuwan da ta kunsa. Allah zai yi sharan fage a kanta. To shi yasa ake cewa akwai yanayika da za ta zo da su. Ibn Taymiyyah sai ya ce ila an taquma al-qiyamatul kubra. Imanin mu shine Allah madaukin sarki zai tada bayi, karatun baya zamu hada da shi. Zai tada bayi, zai musu hisabi, za a daura su akan ma'auni, za a auna littafan su, za a duba ayyukan su. Manzala ya ce wannan shine aqidar mu. Haka mutum zai rayu har zuwa ranar kiyama babba. Ana cikin kabari, mai ni'ima yana fuskantar ni'ima, mai azaba yana fuskantar azaba. Haka mutum zai zauna cikin wannan kabarin. Shine karatun mu na sati da shi gudana. Mala yace fatu'adul arwahu ila al-ajsad. Ibn Taymiyyah ya ce daga nan kuma sai a dawo da rayuka zuwa cikin gangan jiki. Na faɗi cewa rayukan suna aljanna a sura tsuntsaye ko a sura fitiltulu, amma ana kawo su gangan jiki safiya da maraice. In ka haɗa ayoyin haka za su nuna maka. Amma akwai lokacin da kuma idan an kawo su, to an kawo su ne yanzu dindindin zama za su yi. Iran da rayukan suke kuma za a canza yanayinsu. Kamar yadda muka faɗa, lokacin da ka mutu ran yana dawowa jikinka, amma yanayin zaman ran a jikinka daban ne da yanayin zaman ran a lokacin da kake raye. To hakan nan idan lokacin da kuma za a tashi kiyama ta yi, yadda za a dawo da ran naka a sa shi a jikinka, irin yadda yanayin ran kuma zai ƙara canzawa, nan ma zai zama daban da irin yadda kake kuma a cikin kabari. A can in aka sa shi za a maida shi active, za ka yi magana, za ka ci, za ka sha, za ka yi murna, za ka yi bakin ciki, za ka ji wahala, za ka yi kaza. Duk wayannan ababen za ka ji su irin yadda ka san ranka na jikinka a rayuwar duniya, haka zai kuma a lahira. Wannan dawo wanda Ibn Taymiyyah yake faɗa za a yi, rai zai yi bayan an gama zaman kabari, bayan an yi busa na biyu ne. Busa na farko da za a yi, Allah ya ce wa nufika fi suri fasayiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Idan aka yi busa na farko, akwai sauran mutane da ke raye a ban kasa, akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai waye. Allah ya ce duka za su mutu. Duk wanda yake ban kasa yake raye, Allah ya ce duka za su mutu illa man sha Allah, sai wanda Allah ya zaba ya ga dama ba za su mutu ba. Malaman tafsiri sai ta sabani wane ne wannan wanda ba zai mutu ba, wane ne? An gane ba tafsiri muke ba. Summa nufika fihi ukra, sannan sai kuma a sake wata busar daban. Wannan an riga an mutu gaba daya murus ba kowa, sannan sai a sake busa ta biyu. Allah ya ce fa idahum qiyamun, sai gashi mutane gaba ɗayan su kuma sun tashi sun tsaya. Allah ya ce suna yanzuruna, suna ta kalle kalle. Ka san mutum da ya ga yanayin da yake ciki ba irin abin da ya saba gani ba. Ya san da a mace yake, yanzu kuma gashi ya tashi, zai ta kalle kalle, zai zama tsorace saboda ya ga kanshi a wani yanayi ne da bai taba kallon kansa a wannan yanayin ba. Kuma zai sani a kwakwalwar shi cewa jiya fa a mace yake, shekaran jiya fa a mace yake. Ya san daga mutuwa ne yanzu ya tashi, zai tashi
babu kaciya, bai da takalmi, tsirara, ba wando, ba riga, kuma zai ga ba shi kadai ba, kowa da kowa an tashi. Inda ma baka san makabarta bane, Allah ya san wanda suke binne a wajen su ma za su taso. Daga nan ne fa sai a dawo da rayukan active rayukan zuwa gangan jiki, kowa za a sa masa. Ba wai sabuwar halittar mu Allah zai sake ba, ita halittar ta mu ce Allah zai sake maimaita ta. Ba wai sabuwar halittar mu Allah zai ba, halittar mu ne ta daɗin Ubangiji ya sake maimaita ta. Kai din ne zaka tashi Malam Usman, ni din ne zan tashi, kowa shi din ne zai tashi. Da haka ba wai halittar ka za a sake sabo ba, ita wannan da ta riga ta dagargaje, ta riga ta lalace, kashi ya riga ya riɓe, nama ya riga ya riɓe, tsoka ta riɓe, babu kai babu alamar ka, sai ɗan ƙashin da bai wuce ƙwayan zarra ba, Allah ya san kai ne a wajen. Daga nan Allah sarki zai gina gangan jikinka, sai ka tashi. Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauko ranka sai ya sa a jikinka. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu ahwanu alaihi. Allah maɗaukin sarki shine wanda ya fara halitta, kuma shine wanda zai maimaita halittan. Kuma Allah ya ce maimaitawan ta fi ma sauki. Yayi halitta da farko babu kai, daga wani ruwan ma Allah ne ya samar da shi, da wani kwan ma Allah ne ya samar da shi, asali babu shi, ya haɗa ruwan da kwan, ya halicci yaron ya girma a cikin mahaifiya, ya gama matakin jini, ya gama matakin mani, ya zo matakin jini, ya zo matakin tsoka, aka zo aka lullube tsokar da fata, aka yi kankashi a ciki, har ya gama juye-juyensa, aka gama kula da shi a wannan rayuwar da yake cikin ruwa, bai shigan mai hanci, bai shigan mai kunne, bai shaka ta ido, baya damun shi, wannan ci yana ci, har Allah sarki ya juya shi wata rana ya fito ta inda Allah ya tsaga zai fito. Duk wannan bai ba wa Allah wahala ba, sai dan ka mutu ƙasa ta da gargaza ka ne Allah ya saki ta ka zai bashi wahala. Idan wahala ne ka samar da abu babu shi, ya fi wahala akan kwaskwarima. Haka ne Malam Usman? Babu shi a ce ka kawo shi ya fi wahala akan a ce babu abu a ce ka samar da shi, ya fi wahala akan a ce akwai ya lalace ni a sake gina shi. An fahimce ni? A sake ginawa ya fi sauƙi. Da haka shi Allah ya ce ai maimaita halittar ta mafi mun sauƙi. Wadda kuke ganin kaman ba zai yiwu ba, kashin ku sai riga sun dagargaje, namun ku ya lalace, a ce zan saka ku shi zai ba ku wahala. Allah ya ce me zai ban wahala a ciki? Na farko bai ban wahala ba, sai na biyu kawai fa kalmar kun fayakun ne. Da haka idan aka dawo rayuka suka dawo gangan jiki, daga nan kuma sai a fara ahwalul qiyama, sai a fara magana ina za a taru. Ba maganar ban da wando, baka da riga. A yanzu ne a irin wannan rayuwar ne kake da tunanin baka da wando baka da riga. Akwai lokacin da za a zo ga ka a rayan baka da wandon baka da riga, baka san ko baka da wando baka da riga ba. Yanayi ne kawai zai nuna maka cewa kai ma baka tsanin baka da wando baka da riga. Wata qumul qiyamatu allati akhbara Allah biha fi kitabihi. Ibn Taymiyyah yace ubangiji daga nan zai tsayar da kiyamar da ya bamu labari a cikin littafinsa. Allah ya gaya mana daban da alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa yawma yakunu nasu kal farashil mabathuth. Allah ya ce ranar da mutane za su zamanto tabbatacciya ce. Allah ya ce gaskiya ce, fa tabbas tabbatacciya ce, gaskiya ce. Allah ya ce wai ko me baka labarin tabbatacciyan nan ta gaskiyan nan? Allah sai ya ce yawma yakunu nasu, ranar da mutane za su kasance kal farash, kamar shinge mabuthus, wadda aka bude musu kofar fitansu suka fito din nan fi, wallahi haka zaka mutane suna fitowa a rami. Ba maganan wani wai sai wannan ya tashi tunda shi aka daura a kanka sannan ka tashi sannan na bayan ka tashi, babu, kawai tashi ɗaya za a yi. Dan daga an yi busan, lokacin da aka cire rayukan mutane aka yi busa, da rayukan wadda suka mutu da farko da rayukan wadda suka mutu a ƙarshe, duka rayukan za su je shiga cikin ƙahon mala'ikan da ke busa ne. Ƙahon suna cikin, rayuka suna cikin ƙahon. Daga ya sake tura na biyu, rayukan za su fito a miliyan su zo su shiga jikin masu shi, kuma ran wani ba zai kuskure ya shiga jikin wani ba.
kowa ran shi ne zai shiga jikinsa. Idan aka yi busa, rayukan Australia su tafi Australia, rayukan Bangladesh su tafi Bangladesh, rayukan Amurka za su tafi Amurka, rayukan Ingila za su tafi Ingila, rayukan Najeriya za su zo, na kogin tifa su. Ko ina rayukan su kowa nan zai ji. Ba wani magana wani kuskure ko ya shiga jikin wani, wannan jikin ban san da shi ba. Allah madaukakin sarki ba zai yi kuskure ba. To shine Allah ya bamu labarin kiyama da yanayi kanta da za ta zo. Wa ala lisani rasulihi, manzo Allah ya bamu labarin kiyama yadda za ta zo, hadisai barcak. Wajma alaiha almuslimun, kuma musulmai sun yi ijma'i cewa fa za a tashi kiyama. Ba wani musulmi da ya taba cewa ba za a tashi kiyama ba. Sai dai wanda musulmi ne amma kuma yana da matsalan kwakwalwa. Amma in dai musulmi ne, duk aqidar da yake bi, duk tunanin da yake yi, in dai shi musulmi ne, to zaka samu yana da aqida tabbatacciya cewa fa akwai ran da za a tashi kiyama. Musulmi ya gama irin wannan rayuwar, yayi sallar asbahi yana jin bacci ya haƙura, yayi sallar azhar, yayi sallar la'asar, yayi magariba, yayi isha, yayi azumin wata ramadana a Borno da Sokoto da irin wannan zafin, ya cire zakar dukiyarsa, ya tsaya yayi tasbihi, yayi karatun Qur'ani, shikenan a ce idan an mutu kuma an mutu shikenan. A'a kai haba, bai yi wallahi. A hankali ma bai dace da hankali ba. Bai dace da hankali ba. To ubangiji ya tsara kai ma kana yin abu, kai ka san akwai wanda za a saka maka. Ya kamata wanda ya ciniki ya biya kuɗi, ya kamata wanda ya aiki a bashi sakamakon aikinsa. Wannan shine tsarin ubangiji. To da haka musulmai duka sun yarda cewa akwai kiyama, kuma kiyama za ta tashi, kuma tabbas ne babu wani kokonto. Allah ya tsara sai ya tada kiyama. Yaushe zai tada ta, wannan shine bai sani ba. Yas'aluka an-nasu 'ani sa'a, mutane suna tambayin ka za ta shi kiyama. Qul ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa, thaqulat fis samawati wa la ta'tikum illa baghta yas'aluka annaka hafiyun anha. Allah ya ce suna tambayin ka ya Muhammad, yaushe za ta shi kiyama ne, yaushe ne tashin kiyama? Allah ya ce babu wanda ya ce za ta tashi, ba wanda ya san ilimin ta sai Allah, kuma ba za ta zo muku ba sai ba zata. Suna tambayan ka ya Rasulullahi kaman ka boye musu. Ba wanda ya sani sai Allah, ba wanda ya sani sai Allah. Shi kadai ya san ranar da za ta shi kiyama, amma shi Allah ya san abin sa, kuma ya boye wa kowa. Ko da ubangiji ya gaya maka ranar da zai tashi kiyama, tashin in ya gaya maka ranar, kai yanzu ko da abin bai shafe ka ba, ai ya saka tashin hankali, ya saka tashin hankali. A ce maka nan da shekara tiriliyan 15 ko biliyan kaza da kaza za ta shi kiyama, kai yanzu kana nan akwai biliyan a gaban kai, ka san lokacin biliyan din ma baka na, amma saka damuwa. Fa yaqumun nasu min quburihim, mutane za su taso daga cikin kabarurrukan su. Anan alqabr ba ana nufin dole sai kabarin da aka je aka binne mutane, aka tona rami aka binne ba. Duk inda dan adam yake, nan ne inda gawar shi take, to nan kabarin sa yanzu zai tashi. Idan ruwa ne ya haɗiye ka, maciji ya cinye namanka, abin nan kifaye suka cinye namanka, kifayen ma su ma wani dabbar ruwa ta cinye su, ita wannan dabbar ruwa ta mutu ta da gargaje, ruwa ya narka ta yaɓe babu ita. Allah zai tada wannan dabbar ruwan, in dai ta yadda ita ya halicci wannan kifin, Allah ya sa kifin ya amayu daga bakin wannan dabbar, kai kuma kana cikin kifin, kai ma ka fita daga bakin wannan kifin a tada ka ne kabarinka. Ana mutane na fitowa daga ƙasa, kai sai ka fito daga cikin ruwa. Ta ya zan fito? Kiyama ba ta tashi bane. In ta tashi za ka ga hanya. Yanzu ba za ka ga hanyar ba, amma in ta tashi za ka ga hanya. Akwai lokacin da yanayi ne yake sa mutum ya ga hanya. In yanayi bai zo ba zai ga hanya ba, amma in yanayi ya zo zai ga hanya. Da haka mutane za su tashi da kaburukan su da Rabbil Alamin domin tsayawa a gaban Ubangijin dukkan talikai. Kowa zai zo gaban Allah ya tsaya. Kowa zai tsaya. Yau mai ƙumun nasu da Rabbil Alamin, kowa zai zo gaban Allah ya tsaya. Nan ko baka bukatar sai wani ya ce maka ai ga yanayin da zaka yi. A yanayin ne zai nuna maka yadda zaka yi. Hufatan, mutane za su tashi ba su da takalma, ba wani takalmi a kafarka. Uratan, tsirara, babu tufafi. Goralan za su tashi babu kaciya. Haka kowa zai tsaya a gaban Allah, babu kaciya da lobarka za ka tashi. Baka da takalmi a kafarka, saboda ko da takalmi ba zai maka amfani ba, ina ma takalmin. Bayan kasar da kake gada ta nade ta, yawma natsuwi samaa ka tayyi sijil likutub kama bada'ana awwal khalqin
nu'idu Allah ya ce ran da za mu nade kasa mu nade ta mu ita da kasan taburma a canza yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar Allah ya ce ran da za mu canza wannan sama da kuke gani ba ita bace dan ta rufa muku asiri kun yi iskanci wannan kasar Allah ya ce ba ita ce ta rufa muku asiri kun yi iskanci za mu canza ta an tambaye manzo Allah to ya za a yi da mutane da ke cikin ta manzo Allah ya ce yadda kasan ana juya ba cikin leda kawai za a yi transfer ne ita wannan an daga ta an shifa da sabuwar kawai sai a juye mu a cikin tsohuwar kawai sai mu nitse shikenan daga nan za a busa yi mu tashi wannan samar kana kallo za ta kice idan sama'un shaqqat idan sama'un fadarat kana kallo za ta kece ta dare ta zubo kaina in kana kaina ba kiyama bace mafarki ne wallahi akwai maganan kaina ne a kiyama babu ai kafar mutum za ta yage kafar ka ta fashe ka taka kaya duk baka san ka taka ba kafar ma kana gudu za ta fita ma baka san ta fita ba kana gudu dunguli baka san dunguli kake gudu ba sai mana to shi yasa za a tashi da wannan yanayin maganan wani tsirara wani bai da kaya kai wani kai baka da kaya fa ba za ka gane kai ma tsiraran kake balanta da gano ne wani tsirara yake wata dun minhum shams za a kusanto da rana kusa da kawunan mutane dab da kanka rana za ta zo nan wata ruwaya manzo Allah ya ce gwargwadon masakin kwalli wasu malamai suka ce mil a wajen gwargwadon mil ɗaya amma malamai sun fi fahimtar mil da manzo Allah ya faɗa kusa da kanmu da rana za ta zo bai wuce masakin kwalli da mata suke sa dan wannan karan gwargwadon wannan masakin kwallin to haka za a kawo rana kusa da kanka rana da ka sanin nan da take da wannan zafin tsakanin da kilomita miliyan 140 to haka za ta zo kusa da kanka nan da nan dab da dab wal jumuhul araq gumi zai haɗiye su manzo Allah ya ce akwai wanda gumin shi iya ma'alwalanta akwai wanda gumin shi iya ƙauri akwai wanda gumin shi iya gwiwa akwai wanda gumin sa iya kwankwaso wani manzo Allah ya ce gumin sa iya cibiya wani gumin sa iya kirji wani iya wuya manzo Allah ya ce wani gumin kuma ya ma haɗiye shi kuma mutane suna jikin juna dam da dam kada ka ce to ai gumin wani zai yana so ya taba ni a ba kiyama ake wannan maganar ba kenan idan kiyama ce ina tsaye gumina ni kadai ya shafa ba ruwan shi da gumin kai kadai ya shafa ba ruwanka da gumin wani idan na wani in iya ma'alolan ta yake ya ma'alolan na wani kuma idan ya haɗiye shi amma saboda bala'in da kake ciki kai zaka na ganin kamar naka da yake gudun ma kamar ya haɗe ka saboda tashin hankalin da kake ciki mutane za su ga masifar da ba su taɓa gani ba za su ga bala'in da ba su taɓa gani ba saboda sun zo sun sassaɓa wa Allah yanzu ubangiji ya yi fushin da bai taɓa yi irin shi ba kuma zai nuna musu ya yi fushin don zai yi hukunci na ranar babu tausayi idan ya tashi hukunci a ranar in dai maganin kafirci ya zo musulmai Allah zai tausaya musu amma in dai mutum ya ji wa Allah da kafirci maganar tausayi tsakanin shi da Allah babu idan yan wuta suka matsa da Allah wutar ta yi bala'i masifa ta yi masifa Allah kashe mu wuta Allah zai ce iksau fiha wala tukallimu kai kuma shiru kada ku ƙara mun magana ba maganar mutuwa yau qalu rabbana amatna thnatayn wa hayatna thnatayn fa atrafna bi dhunubina fa ila khurujin min sabil sai Allah ka raya mu rayuwa biyu ka kashe mutuwa biyu Allah akwai mafita ne Allah ya ce babu mafita Allah ya ce babu mafita anan za ku rayu khalidan fiha abada nan za ku rayu daka fatun sabu almawazin daga nan kuma za a zo a kafa ma'aunin ayyuka mizani na auna ayyukan bayi fatuzanu biha amalul ibad daga nan za a auna ayyukan da bayi suka yi idan aka tashi au hudu Allah zai yi kai din za a dauke ka dungurungun dinka dai Usman a daura ka akan sikeli wallahi mala Usman daga ka za a yi cidak malaika ne zai dauke ka da daura ka akan sikeli ibn hajar yace kuma sikelin yafi duniya girma kuma anan haka zaka ja kilo in dai kana bauta mai kyau kana bin Allah wallahi zaka yi nauyin kilo manzo Allah yace za a zo da wani dan mutumi dan lange a daura shi akan sikeli ya ja kilo manzo Allah yace sai a kawo mutum thamin qato mai kitse manzo Allah yace la yazinu inda Allah janaha ba'uda
in aka ɗora shi akan sikeli manzo Allah nauyin shi ba zai kai fiffiken sauro nauyi ba. Wata rana Abdullahi dan Mas'udi ya hau kan bishiya, annabi na kasan bishiyar, sabai sai suka ga kafar shi, ƙwaurinsa dan siriri ya kai suke ta mai dariya. Manzo Allah ya ce kun ga kafar Abdullahi dan Mas'udin nan idan aka je layira aka ɗora ta akan sikeli ta fi dutsen Uhud nauyi. Za a gwada ni, za a gwada ka, za a gwada ka, me zai sa sikelin ka yi nauyi? Ibada da kaga Allah ba tuwon da kake ci ba. Kada ka bi maganan Bahaushe da ke cewa wai ka dinga cin mai kyau saboda ko da a makara ka yi nauyi. Nauyin banza na makara me zai maka? Ka ba mutane wahala ne kawai. Ana ta canjin mutane ana nishi, wallahi ba amfani da zai maka. Wai ka dinga ci da yawa, ka dinga cin guda ko da wai in ka mutu ne makara ka ta yi nauyi. Wani tunani ne wannan. Kashin wani. Me amfanin bai barai? A'a, shi Allah babu ruwansa da nauyin makararka. Babu ruwansa da ka ci mai kyau. Ayyukanka su ne za su sa ka yi nauyi. Za a sauke ka. Sai a ɗauki ayyukanka ɗin da kai, sallarka, azuminka, azkar ɗinka, karatun Qur'aninka, biyar ka ga iyaye, duk abin da kai kyawun ayyukanka a musu gangan jiki a ɗaura sa gefen sikeli guda. Zinubanka, ƙaryarka, munafurcinka, gulmarka, kazanka, duka a musu su ma gangan jiki a ɗaura sa gefe guda a auna. Sai a sauke su, sai a ɗauki littafin ayyukanka a ɗaura su nan ma sake gwada su, kuma dukkansu sakamako ɗaya za su bayar. Idan ka ja sikeli ka yi nauyi, kyawun ayyukanka za su yi nauyi, littafanka za su yi nauyi. Amma idan har kai baka ja sikeli ba, kai lange-lange, to wa'yancan ma duka lange-lange za su yi. Shi yasa Allah ya ce faman thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Allah ya ce kai asarar ranka, ka zo duniya ka rayu shekara 60, ka rayu shekara 70, ka rayu shekara 80, kuma ka je ka shiga wuta, kai asarar rayuwarka yi. Ba wanda ya ma asara, kai kwa kanka asara. Kada ka ce a to ai wane kai ka bata kanka lokaci. Duk wani dama da ubangiji ya baka na kai bauta ya baka, yanayi ubangiji ya baka, duk wani abu da zaka taran ka da Allah ya gaya maka. Addinin musulunci bai ma rufa ba, da haka Allah ya ce kawa kanka asara. Kuma ko da zaka yi nadama ba za ta yi amfani ba. Arne zai ce rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla. Arne zai ce ya Allah a dan maida duniya, wal Allah ina kuma tabbas zan yi ayyukan kirki. Allah zai ce a innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ya ce kawai da baki ne yake fada. Ai mu kaidan mu shine in dai mutun ya riga ya mutu ya zo, in dai mutun ya zo ya mutu ya zo, to ya zo kenan. In banda kisan da ubangiji yayi dan yana mana mu'jiza, wannan Allah yayi ne dan yana mana mu'jiza, dama ajalin su bai yi ba na mutuwar. Kaman kesin da ke cikin suratul baqara, ولما برزوا سما ولما برزوا لنا وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. wannan aya Allah ya ce akwai wasu mutanen wata alƙarya da Allah ya kawo annoba cikin alƙaryar, sai ya zama akwai wanda annobar bata kama su ba, irin kaman corona su waye nan bata kama su ba. Allah ya ce hum uluf, su dubunnai ne. Malaman tafsiri suka kai 70,000. sai suka bar garin, suka bar masu cuta a garin hadar al-maut saboda suna jin tsoron mutuwa. Sai da suka fita a garin da ake da annobar, Allah ya ce mutu duk mutu. Sun riga masu annobar ma mutuwa. Bayan sun mutu murus sun ba yawo, sai Allah ya ce ku tashi. Allah ya ce kun gane yanzu ba guduwan ku bane zai hana ku mutuwa? Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gujewa za ku haɗu fa, gashi kun haɗu. Da haka gudun bai sa ka ki mutuwa. Allah ya raya su. Da kuma aukan ladhi marra ala qaryatin fa wahiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى زوا قرشن آير شي ما يموت الله يتادى شي. النبي عيسى وبيو الأكمه والأبرص أهل الموتى بإذن الله cikin suratul Araf da kuma suratul Ali Imran, shi ma ya mutena mutuwa ya tada shi. Allah ya yi haka ne dan ya nuna maka cewa fa zai iya kashewa ya raya. Amma ka'idar Allah shine wa'annan din ajalin su bai yi ba. Allah ya bada testification akan sai zai kashe ya raya, kuma shi kadai sai kashe, kuma shi kadai sai raya. Da haka in ya kashe ba wanda isa ya, in zai raya ba wanda isa ana shirayawa. Da haka ubangiji
Allah masarki zai gwada ayyukan bayi. Shi yasa Allah sai ce faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda mizanin aikin shi yayi nauyi, Allah ka sa na mai nauyi, fa ulaika humul muflihun, Allah ya ce wannan kam sun rabauta. In aka auna ayyukan ka kawai gefen daman ka yayi ambaliya, masha Allah, hankalinka zai kwanta. Amma kan ka hau ba za ka samu nutsuwa ba, sai ka hau an gwada kaga ka tsallake tukunna sai ka ga nutsuwa. Aisha ta tambayi manzon Allah, yanzu ya manzon Allah a kiyama masoyi zai tuna masoyiya? Annabi ya ce a wajaje guda uku ba maganar tunawa. Lokacin da za a auna ayyukan bawa ba za ka tuna kana da mata ba. Ali Usman, kana da mata yanzu haka ba? Na'am. Akwai mata yi. Kana iya tuna ba? Lokacin da ba ka tuna ba. Na'am. Allah. Ba za ka tuna ba. Ai ta ce da kuma lokacin da za a watso littafi kowa ya karbi nashi, nan ma ba za ka tuna masoyiya ba. Da lokacin da za a tsallake siradi ba wanda zai tuna yana da mata. Amma kafin nan da bayan an tsallake nan kana iya tunawa cewa a duniya ka taɓa yin aure, kana da mata sunanta wanci. Amma daga an zo irin wa'annan wajajen, very sensitive wajaje, risks wajaje, ba maganin tunani fa, ba za ka yi tunawa ba. To Allah ya ce mana kaffat mawazin, wadda kuma mizanin shi yayi sakwa-sakwa. Akwai ayyukan akai amma kuma sai dai yayi sakwa-sakwa, yayi labo-labo, mizanin bai da nauyi. Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan fasulu da suka yi asarar rayukansu fi jahannama. Allah ya ce cikin jahannama khaliduna, za su dawwama, ba za ka fita ba. Wa tunsharu dawawin, sannan za a watsa littafinmu, za a watsa littafi. Kuma yadda Allah ya tsara shi ne, in an watsa littafin wani ba zai kama wani ba, wani bai sai kama da kowa, na shi zai kama. In an watsa yadda littafin zai yi kwana ya zo kana tsaye har gabanka, haka na kowa zai yi kwana ya ji har gaban shi. Maganan ka ce bari ka warce na wane warce na wane, duk ma babu, a lahira ake. Za a watsa littafi. Waye sahaiful amal mal yace su ne fallallaki, papers na ayyukanka. Duk abin da muke yi mala'iku suna nan suna rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mazala yace babu wani kalma da bawa zai furta ko mun kankantatta, ko tsaki da zaka yi, dukkan abu min tabi'i, duk kankantanta fa face akwai mala'ika raqibun atid, yana nan yana shiftan me kake rubutawa, me kake faɗa, ka faɗa ya rubuta, ka faɗa ya rubuta, ka faɗa ya rubuta, ka motsa ya rubuta, ka yi kaza ya rubuta, komai. Kuma su wannan mala'ikun Allah ya tsara ba sa barinka, suna nan tare da kai 247. Ba lokacin da za a ce wai ba sa nan yanzu, kana bacci suna tsaye a kanka, ka farka suna nan, ko da yaushe suna nan 247. Allah ya tsara shifting din aiki ma da suke yi, babu sakan da za a baka free. Yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar, za su zo a sallan asubahi, wanda zai karbi dutin rana zai zo da wanda ya kwana da kai, za su yi sallan asuba tare, sai a yi canjin duti. Na rana zai karba, na dare zai tafi sama ya kai Allah report. Da la'asar wancan zai dawo, wannan za su yi sallar asar tare da kai, ballanta ba wani gab na secondary da za su same su, suna nan tare da kai 247. Wancan zai koma, wannan zai karɓi duty. Lokaci biyu ne malamai suka ce suke dan matsawa kusa da kai, lokacin da ka tsugunna zaka biya bukata. Shi yasa manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yana biyan bukata kare yi magana, fa la yamqutu ala zalik, Allah yana fusata in kana magana. Dan mala'ikan da ya dan matsa dan ya baka dama ka yi tsugunna, kuma ka zo yanzu kana magana, zai tsammanin ka gama sai ya dawo kuma sai zama al'aurarka buɗe ka lalla aurarka. Da kuma lokacin da zaka tara da iyali, mala'ika zai matsa ya juya muku baya, dan su mala'iku ba su san kallon abin da irin haka. Amma duk abu da kuke yi kaf kuma suna ji, amma za su ba ku wannan damar, suna rubuta duk abin da kuke yi. Da haka shi yasa a cikin littafin akwai ayyukan bawa, idan mai kyau. Shi sa kafiri a cikin suratul kaf, idan ka bashi littafin sa bayan an wurga ya karba, in ya tsaya ya kalla zai ce wa qalu ma li hadal kitab, qalu ma li hadal kitab, ma li hadal kitab ne, babu qalu ma li hadal kitab. Zai ce wai shi wannan littafin me yake damun wannan littafin ne, ma li hadal kitab, shi wannan littafin me yake damun shi ne. La yughadiru saghiratan
wala kabiratan illa ahsaha bai ha'intan aikin da nayi dan kankani bai ha'intan aikin da nayi babba sai da yazo illige min shi anan Allah ya ce wajadu ma'amilu hadira Allah ya ce duk abin da suka aikata za su ganshi halacci a gaban su kaidar dama Allah shine wala yazlimu rabbuka ahada ubangijinka ba zai zalunci kowa komai ba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wanda yayi gwargwadon kwayar zarra na aikin alkhairi Allah ya ce zai gani cikin littafin sa wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wanda yayi gwargwadon kwayan hatsi na shari Allah ya ce zaka gani in ka tuba Allah ya gogi idan baka tuba ba yana nan zaka gani shi zaka karba ka karanta kayanka zaka karanta da kanka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba Allah ya ce wani karanta littafinka kai yau ka isa ka kanka hukunci ka karanta da kanka amma ka san dan adam ya dauka irin mujadalar da yake a duniya a lahiran ma irin wannan mujadalar zai wa Allah in ya karanta zai ce Allah wannan littafin an mun kare a cikin sa an faɗi abubuwan duk da ban yi ba Allah sai ki an zo an rubuta mun an ce nayi kamar sharin da yanzu aka mana muna zaman mu a Najeriya Amnesty ta ce an kashe arna ba shi bane wani arni aka kashe a ina aka kashe arni Donald Trump yana cewa zai kawo Najeriya hari wa aka kashe malamin wa ya kisa a Jos an yi kisa a Benue kawai hanya suke nema su shigo su cutar da mutane Allah ya fi su mu dage da addu'a wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu min al-qital kana Allahu qawiyyan aziza Allah ya fi su wallahi ba yana shugaban ƙasar Amurka ba ko shugaban duniya yake ubangiji ya fi shi kuma Allah madaukin sarki babu abin da baya hannunsa Allah yana juya abu yadda ya ga dama zai yi ka nufaci mutane da wani abu mummuna da ke zuciyarka ubangiji Allah sarki ya maida maka abin ya koma wa bala akan ka Allah ya tsaye mu daga sharrin su Allah ya duk wani makirci da suke kokarin yi ubangiji ka sani Allah ka maida musu kansu ya Allah wannan abu da suka shi ubangiji ka tarwatsa shi Allah ka lalata shi Allah ka tarwatsa shi ka lalata shi mun roƙe ka bi rahmatika arhamar rahimin da haka za ayyukan nan duk da mutum ya zai gani cikin littafin sa duka to amma dan adam ka san shi da musu zai ce ya Allah wannan abin da malaika ya rubuta mun ya Allah dubban aikata ba malaikan nan sharri ya mun Allah zai ce gashi nan fa ya zo zai ce a shi bai ba sai Allah ya ce to al-yawma naktimu ala afwahihim Allah ya ce to ranan tunda baki ya kare ta yi musu bakin naka zai zama babu shi khatama ko alamun bakin babu zai zama kaman kumatun ka gefan nan wa tukallimuna aidihim hannaye su bada bayani hannu ya ce nayi kaza nayi kaza nayi kaza na latsa kaza na taba kaza na rubuta kaza nayi searching kaza nayi typing kaza nayi waye duk hannunka zai yi bayani azkar nayi azkar da shi na azkar na sallah na rike qur'ani nayi kaza na bada kyauta na bada sadaka nayi kaza nayi danna search a google na danna search a chrome nayi searching kaza wallahi tallahi duk hannunmu sai ya fada abubuwan da muke searching a waya wallahi sai ya fada rubutunka a facebook sai ya fada rubutunka a ina ne sai ya fada audios ɗinka sai ya faɗa footnotes ɗinka sai ya faɗa kayi sending sai ya faɗa ko mami sai ya faɗa wata shari arjulihim kafafuwa kuma su fara cewa to ni kuma naji waje kaza na taka naji waje kaza na taka naji waje kaza duk kafa za ta yi bada bayani duka har fata wajuludihim fata ta faɗi ta ma abubuwan da ta yi wa qalu lijulil mashaytum alaina bawa zai ci yaki fata me yasa kika bada shaida akan mu qalu an ɗaƙan Allahun lade an ɗaƙa kulla shai fata sai da ce ubangijin da ya ba komai dama ya yi magana a yau ni ma shi ya ba ni dama na yi magana huwa khalaqakum awwala marra dama tun farko Allah ne halicce ku Allah ya ce ma kuntum tastatiruna an yashhadu alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum dama ba ku sani ba ku kasance masu kokarin katangewa ba cewa Allah zai tambayi hannayenku da fatunku da jikinku su ba da bayani kun manta da hakan ne gashi ya tabbata yi kuma wani abin da zai dinga tayar maka hankali da kiyama hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah ka sa muna cikin masu tsira
yanzu ko a gaban mutanen masallacin na aka min hisabi ai na shiga uku. Haka ne? Waye yanzu anan yana ganin an masa hisabi a cikin mu ba zai kunyata ba? Bari mu ga waliyi. Ya. Kuma matsala? Akwai wanda yake ganin yanzu misali in yanzu amar hisabi na ayyukansa anan shi yana ganin clean ne ba zai kunyata ba. Akwai? Sai mu gane waliyin cikin mutum yanzu muna zuwa yana mana addu'a. Ban san da irin su man buka bare yake sun girma. Wallahi alazim. Kaga wannan yake nuna maka cewa akwai fa matsala kenan. Idan a dan nan ma ba mu da tabbacin kanmu to ya kuma a gaban Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sai na Umar yake cewa ku yi wa kanku fa hisabi kafin a ji a muku hisabi. Wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku auna fa ayyukanku da kanku kafin a ji a auna muku. Wallahi mai yawa akwai mutumin da anan inda zai gaya mana abin da ya daga safe zuwa yanzu mu ma mun kai shuta. Awadin Allah wallahi ba misali akwai mutumin da ta'asar shi kadai in ka auna yau da ayyukan shi kyawawa da ta'asar shi kai ka san ta'asar ta yawa kyawun ayyukan muni. To haka shi yasa Allah madaukin sarki yace za wannan ayyukan za a rubuta ayyukan littafan da za a watsa su kuma ayyukan ka ne ciki. Fa akhidhum kitabahu bi yaminihi. A cikin mutane akwai wanda zai karbi littafin shi da dama, haka cikin aljuna akwai wanda zai karba da dama. Wa akhidhum kitabahu bi shimalihi. Akwai wanda kuma zai karbi littafin sa da hagu. Ba maganin ka ce barin canza hannu. Anan kake. To malamai suka ce a lahira kake, malamai suka ce to da ya za a yi kaka za a yi kenan idan ya zama bismillah. In ya zama hannun kafa biyun dinna nan an ce akwai mai karɓa da dama akwai mai karɓa da hagu. To ga dama kenan ga hagu, me yasa in ni ma abocin wanda zan kawo da hagu ne me yasa ba zan kawo da dama ba? Malamai suka ce idan kai mai karɓa da dama ne lokacin da aka watso littafin hagun ka kandarewa za ta yi, za ta kandare ne ko motsi ba ta yi ba. Idan kai mai karba da hagu ne ana watsuwa daman ka za ta sankare ne. Menene next option ɗinka na kai aiki? Sai hagu. Akwai wanda zai karba kuma Ibn Taymiyyah ya ce wara a zaharihi, akwai wanda zai karba ta baya. Shi mai karba ta baya ba fa ta baya haka zai karba fa. A'a. Cikinsa zai fasa ya karbo littafin, ya fasa bayansa, ya fasa cikinsa, ya fasa gadon bayansa, ya karɓo littafin da hagunsa. In ka je lahira idan ka bi Allah wallahi za ka ji ana ta magana an sha wahala kai ba za ka sai Allah ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Allah ya ce wadda ya bi Allah ya gaskata kalmar shahada, ya gaskata bin Allah, ya gaskata lahira, Allah ya ce za mu datar da shi zuwa ga mai sauki, sai ga aikin aljanna baya baka wahala. Allah ya ce amma man bakhila wadda ya ruwa wastaghna ya nemi wadata wa kadhaba bil husna ya ƙaryata kalmar shahada, ya ƙaryata kiyama, Allah ya ce fasanu yassirhu lil usra. Allah ya ce da sannu za mu datar da shi zuwa ga wahala. Yanzu yadda zai kawo littafin ma ba wahala bane. Kama qala subhanahu, kamar yadda Allah ya ce wa kullu insanin, Allah ya ce wa kullul kulliya, kowane mutum in dai kai mutum ne nan ko ba a cire aljinu fa, kowane mutum alzamnahu da'irahu fi unuqihi. Allah ya ce mun daura masa littafin aikinsa a wuyansa. Da haka littafin aikinka yana nan daura a cikin jikin wuya ka yadda ka san allo na karatun allo, za a maka igiya
a ɗaura maka shi a lazimta maka shi ɗan za a ɗaure maka ya saka kunci ba a wuyansa. Allah ya ce bayan mun ɗaura masa a wuyansa yana tafiya items ɗin da ke ɗauke da Allah ke ɗauke da shi suna nan a fili kowa zai karanta. Shi yasa Allah ya ce ranar kiyama yawma tubulas sara'ir, ranar da za a tattona asiri ne, ba maganan wani a ce wai ka ɓoye a kai haba, ba maganan ɓoyewa ai, zan karanta naka za ka karanta nawa, kowa zai karanta nawa, kowa asirin shi a fili ne kawai, nawa a fili naka a fili. Allah ka yafe mana, naka a fili nawa a fili na kowa ma a fili, kowa ma yana ganin na kowa, dan ranar tonin siri ne, babu maganan wani ɓoye-ɓoye, ranar wanka ba a ɓoye cibi. Allah ya ce bayan mun ɗaura maka a wuyanka wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, Allah ya ce sannan kuma ranar kiyama za mu fidda masa wani littafin, wannan za a rataya maka aikinka a wuyanka. Sannan Allah ya ce za mu fidda maka yanzu wannan items na ayyukanka ne a rubuce a jikin littafin wuyanka, ga sun items ɗin daga kuma karka ce to ya littafin zai ɗauki ai yayi ayyuka na da yawa kuma ni ɗin ɗan ƙanƙani ne. Idan zaka tashi manzo Allah ya ce zaka tashi girman annabi Adam ne 60 zira'an, zira'i 60, tsawon pole guda biyu, pole zira'i 30 ne, pole biyu ɗaya akan ɗaya shine tsawon ka kiyama. To haka za a zo a sa maka wani littafin gashi na a wuyanka, items sun a rubuce gwara-gwara, rubutu fa rubutu na umarnin Allah ba rubutun mutum ba, balanta zaka ce ta wada za ta kare ko ta wadan wani zai hada wani ba za a gane aiki na ba, kowa zai karanta. Allah ya ce sannan kuma sai mu fidda masa wani littafin daban, yalqahu manshura, Allah ya ce zai samu wannan littafin zai tarar da shi a buɗe. Kana zuwa za a ce ma wani ga littafinka open, wani ga naka, wani ga naka, zaka riske shi a buɗe. Allah dan ya maka adalci sai ce iqra kitabaka, ka karanta littafinka, naka ne karanta. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya isan maka a yau kai da kanka ba kanka hukunci. Aikinka ne kai ka karanta, kai kadai yau za ka wa kanka hukunci, ka kanka hukunci, dan Allah bai zalunce ka ba abin da aka kara maka, ba abin da aka rage maka, da wanda ya ganshi anan kayanka ne, a bar shi ya dauki abinsa, ya dauka kayan shi ya je da su ai. Shi yasa Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa lisani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa jazahu al-jazaa'al awfa. Allah ya ce mutum laifin wani bai shafan wani. Allah ya ce duk abin da ka gani tare da mutum shi ya dikto wa kansa, shi ya janyo wa kansa, shi ya tattaro wa kansa. Allah ya ce kuma wahalar da yayi na yin wannan aikin zai ganta. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiisu. Idan kayi wahala kayi aikin kirki zaka gan shi, idan kayi wahala kayi aikin banza zaka gan shi. Wa anna sa'yahu, wahalan nan da yayi dai na aikin kirki wallahi zai ganta, wahalar da yayi na aikin banza Allah ya ce zai ganta. Summa yujzahul jazaa'al awfa, Allah ya ce mu kuma sai mu saka mishi sakawa cikakkiya. Shi sai Allah ya ce wa in takum mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Allah ya ce idan ya zama abin da kai na aikin lada ko zunubi gwargwadon kwayar hatsi ne ko kwayar rai khardal, abin da ake girki da shi nan banda kanamfari, masoro, malam su masoro ne ma ataina bihi. Kowa san masoro anan ai, shekara ka san masoro kemis? Aha, mana ka san masoro ai, ba ka sani ba? Black pepper, ka san black pepper? A'a, kai wani yare ne? A'a, suwana gaskiya kuma gaskiya ne, ba amfani da shi sosai. Allah ya ce to ataina bihi, za mu zo da shi, wa kafa bina hasibina. Allah ya ce kuma ka san mun isa, mun kai makura wajen kwarewa wajen hukunci, za mu zo da shi. To haka ubangiji yake, zai ce ka karanta kayanka, ka kanka hukunci. Da haka da Adam zai karanta da kanshi ya ce Allah ni na san makomata,
saboda ai ko a jarabawa idan ka yi karatu in ka yi answering 5% answer 3 ka yi answering 5 da ka bar lecturer ya zaɓi guda 3 shi in ka fito za ka tada hankalinka? A'a lokacin da ga mutum ya shiga yana zufa ga fankoki yana kallon silin kai da Allah ya taimake ka cika bukul da ka nema a ƙara ma ka ce 3 ya ce zan ce mai ansa all kai kaza shi malamin ya zaɓi 3 don kai birin da ka iya ayin ka fito ka san baka da tashin hankali to wallahi wannan is a clear example na lahira duk wanda ya aikin kirki ya ji wallahi baya cikin tashin hankali wanda amma bai aikin kirki bane ya ji to shi da ma ya san bai aikin kirki ba ya san akwai case bai taba yiwuwa ka tuka maiwa ka ce zaka kwashe masara ai ba a taba yi ba bai taba yiwuwa ka tuka shinkafa ka zo kwashewa ka ce zaka kwashe dawa ai ba zai yiwu ba bai taba yiwuwa ka shuka wani abu daban ka ce wani abu ne ya fito a wajen ai Allah baya haka daga shi yasa ubangiji ya baka misalai barjak a duniya ka sa muna cikin masu kira to sai mu tashi muhasabatullah lil khalq yadda Allah madaukin sarki zai wa bayi hisabi Allah zai wa bayi hisabi to idan Allah ya tsaye da bayi zai wa kowa hisabi to shine karatun mu na ra'ayi insha Allah ta'ala Allah ya sa mun dace Allahumma salli ala Muhammad